Mutane da yawa suna mamaki kuma suna tambaya game da yaya shafukan sada zumunta suke samun kuɗi, musamman WhatsApp, Facebook, Twitter, TikTok da sauran shafukan sada zumuntan da muke amfani da su a yau da kullum. A wannan batun, ina so na yi jawabi ne game da yaya waɗannan shafukan sada zumunta suke samun kuɗaɗensu. Shin datar da muke sawa ita suke zuƙewa ko kuma dai wani ne ke biyan su? Za mu so mu ji daga nan wurin. Da farko misali, tun daga Facebook, Twitter da irin su LinkedIn da Instagram sun kasance ne domin su ba mu damar yadda za mu yi mu'amala da mutane, mu kuma faɗi ra'ayoyinmu, mu yaɗa abin da muke so mu yaɗa kamar hotuna, rubuce-rubuce, bidiyoyi zuwa ga sassan wurare daban-daban a duniya. Waɗannan shafukan sada zumunta da suka ba mu damar da za mu yi abin da ake kira connect da juna, da chatting da muke yi, da commenting da muke a juna, da sharing post da muke yi, sun kasance ne domin su ga cewa sun taimake mu kuma su ma sun taimaki kansu. Don haka akwai hanyoyin da suke samun kuɗaɗe wanda suka sha bamban da yadda muke tunani. Mafi yawanci daga lokaci mutane mu suna tunanin cewa suna samun kuɗaɗe ne ta hanyar datar da muke sawa. To da farko dai zan so in ce ba datar da muke sanyawa suke zuƙewa ba. Datar da muke sanyawa kamar iska take tafiya, kamar da yadda ake sa mota mai. Idan ka sa mota mai, wannan man yana tafiya iska. To haka datar da muke sawa ko kuma kuɗaɗen da muke yin kira da su a waya airtime kamar iska suke tafiya, ba sa amfanar da kowa. Idan ka sawa layinka na MTN kuɗi ko kuma na Zen ko kuma na wani layi daban, to ka siyi data, wannan datar taka ba wanda yake amfani da ita illa kai, wato kana amfani da ita ne wajen shiga waɗannan shafukan sada zumunta. Da an so za a iya bari cewa kowa zai iya shiga yi browsing a waya, yi duk abin da yake so a intanet ba tare da ya biya ko sisi ba tare da ya biya kowace data ba ko ɗaya. To amma sai aka ga cewa wannan wata dama ce da za a iya sa mutane su biya wani abu a samu wani abu daga wurinsu. Shine sai kamfanonin sadarwa kamar su MTN, su Airtel, su Glo suka fito da wannan hanyoyin cewa sai ka siyi data za ka iya shiga yanar gizo, ta yadda su ma su samu wani abu a wurinka. Abin da suke samu a wurinka wannan shine kuɗaɗen da kake sayan datan nan. So kuma shafukan sada zumunta ko kuma shafukan yanar gizo ko kuma applications da muke shiga, matukar dai a yanar gizo ba wannan datar tamu suke zuƙewa ba. Su suna da wasu hanyoyin da suke fito da su da suke samun kuɗaɗe, wanda a kasuwanci ana cewa matukar dai mutum yana zuwa wajenka, kana tare da jama'a a wuri, to za ka fito da hanyar da za ka samu kuɗi da su. Misali, idan yau ka buɗe filin ƙwallo, mutane suna zuwa suna yin buga ƙwallo a filin, sai ka ce duk lokacin da suka zo su buga ƙwallo a filinka sai sun biya wasu kuɗaɗe. To waɗannan kuɗaɗen da suke biya kaga kana samu a kai, sai ka ce za ka yi amfani da wannan filin ƙwallon da ake tara mutane, wato stadium naka da ka ƙirƙira, ka gina stadium kake ba mutane suna wasa suna biyan kuɗi, sai ka ce za ka yi amfani da wannan stadium ɗin wurin ka riƙa samun kuɗaɗe bayan suna biyan subscription kenan, suna zuwa suna buga ƙwallon su. Sai ka ce za ka yi amfani da wannan damar tunda ana tara jama'a ka riƙa tallata abubuwanka. Misali, kana sayar da kayayyakin sawa, sai ka ce ai mutum ya zo filin ƙwallo yana buƙatar ya sayi kayayyaki in ya tashi. Misali, kayayyakin ƙwallo ne ko kuma ball ɗin ko kuma takalmin ball ko kuma wata safar ball da makamantansu, sai kake sayar musu kana tallata musu. Daga baya sai ka gano cewa ai suna buƙatar wasu abubuwa, 'yan kallon ma suna buƙatar su samu wasu abubuwa kamar soft drinks, misali kayayyakin sha haka, ko kuma ɗan kayayyakin hutu ko irin su ice cream ko kuma wasu kayayyakin sanyawa a jiki daya, sai kake kawo musu kana tallata musu. Sai wasu kamfanoni ma suka ce to yanzu kai ma suna buƙatar, tunda sun ga kana samun ciniki kana tallata kayayyakinka, bari su ma su zo su fake da kai ka tallata musu kayayyakin naka su biya ka kuɗaɗe. To yanzu duk kuɗaɗen nan da kake samu ta hanyar tallace-tallacen nan, saboda yanzu ka samu hanyoyin samun kuɗaɗe guda biyu. Na farko suna subscribing saboda suna amfani da stadium naka. Na biyu kuma kana tallata musu su 'yan wasan da kuma 'yan kallo, kana tallata musu abubuwa suna samun kuɗi. Kana sayar da kayayyakinka, kana tallata kayayyaki kana samun kuɗi. Wasu kuma third parties sun zo sun fake da kai suna baka kuɗi kana tallata musu kayayyakinsu. To kaga a nan wurin ka ƙirƙira hanyoyin samun kuɗi guda uku ta hanyar amfani da stadium ɗin da ka gina. To haka sauran shafukan sada zumunta suke, ko kuma sauran shafukan yanar gizo ko kuma sauran kamfanoni.
suna amfani ne da damammakin da suka samu na cewa tun da dai sun samu mutane suna zuwa wurin su za su yi amfani da wannan damammakin su kirkiri hanyar da za su samu kuɗi. Misali, Facebook yana amfani babbar hanyar da yake samun kuɗi da ita ce tallace-tallacen da mutane suke yi, wato Facebook advertising. Idan kana da shafin yanar gizo, wato a shafin Facebook page, za ka ce za ka yi promoting din Facebook page ko kuma ka yi posting din wani post, to wannan hanyoyi ne ke samun kuɗi da shi, saboda kana advertising din wani product naka ko kuma wani business naka sai ka biya kuɗi, to wannan hanyar da ke samun kuɗi. Idan ka je Instagram ma haka ne, idan ka je TikTok ma haka ne, idan ka je ka sauran shafukan sada zumunta kamar su YouTube su ma haka ne. Amma daga cikin nan nasu babu inda zaka biya kuɗaɗe in zaka so kai verifying account naka, sai dai wani tsabin tsari da Twitter yake so ya kawo yanzu. Don haka waɗannan hanyoyin da suka kasance suna tallata kayayyakin mutane ita ce babbar hanya da suke samun kuɗaɗe gaba ɗayansu. Sai mu dawo kuma YouTube. Shi kuma YouTube bayan yana tallace-tallace kuma yana yi amfani da tallace-tallace na sai raba guda biyu. Bayan yana tallace-tallace na nashi sai ya kawo kuma tsarin cewa duk mutumin da yake da YouTube channel kuma yana samun maziyarta, to za a iya bashi raba daidai. Idan YouTube ya karbi talla wajen mutane sai ya sa maka advertisement a cikin bidiyon ka na YouTube channel ɗinka, ta yadda kai ma za ka samu wani abu, shi ma zai samu wani abu. Shi ma inda yake samun kuɗi kenan YouTube, kaga hanyoyinsa shi ma ya ƙirƙire shi. Shi ma Google ta inda yake samun kuɗaɗe kenan, saboda ana advertisement, ana displaying advertisement ta hanyoyi da dama. Misali kamar Google AdWords, irin su Google Search Engine Marketing, irin su Google AdSense da makamantansu, waɗannan inda yake da samun kuɗaɗensa kenan. Da sauran shafukan sada zumunta waɗanda suka haɗa da TikTok, wanda shi ma yana advertisement, ko kuma irin su TikTok ko kuma irin su LinkedIn, dukkansu suna advertisement, wanda ita ce babbar hanyar samun kuɗaɗensu. Kenan za mu ga cewa yanzu duk waɗannan shafukan sada zumunta suna samun kuɗaɗe ne ta hanyar tallace-tallace da suke yi. Don haka yanzu mun koyi shakku guda biyu. Na farko, ba datar da muke sawa bace ake zuƙewa. Datar da muke sawa tana tafiya ne kamar iska, kamar yadda in ka sa mai a motarka zai zuƙi, ba za ka amfani da komai ba. Shakku na biyu da muka koyi shine manya-manyan shafukan sada zumunta ko kuma shafukan yanar gizo ko kuma wasu kamfanoni ko kuma wasu applications ko software suna amfani da tallace-tallace ne wajen samun kuɗaɗensu. Na farko kenan. kamar shafukan sada zumunta wanda muka tattauna kansu, Facebook, WhatsApp, LinkedIn da kuma irin su Telegram suna amfani da waɗannan tallace-tallacen ne. To amma muka da batu na gaba shine Telegram da WhatsApp ba sa tallace-tallace, su kuma aina suke samun kuɗaɗensu. To da farko WhatsApp dai yana samun kuɗaɗe ne ta hanyar WhatsApp business, wani bot da yake bayarwa, wani WhatsApp business da yake bayarwa, ta yanda idan kana so ka rinka tura automatic message daga kamfanin ku zuwa WhatsApp, to za ku biya wani kuɗi. Akwai wanda suke biyan $1, yawanci anan wurin ba mu amfani da shi, amma da akwai wanda suke biya. Kenan ya ba mu dama da za mu yi sharing information namu free, mu yi chatting free, mu yi connecting da mutanen mu free, amma ba data mai yake zuƙiya ba. Yana amfani da wannan WhatsApp business din ne, ba WhatsApp business na da muka sani ba. Akwai wanda suke amfani da shi automatic, suke tura API nasu, yana ba su damar da yana cajin su, ina tunanin $1 ko wani abu ne yake cajin su a wasu wurare. Idan muka matsa bangaren Telegram za mu ga cewa shi ma yana amfani da wannan feature din irin ta WhatsApp, sannan yana amfani da feature din bot, sannan ana upgrading account na premium, da kuma da shi da LinkedIn suna upgrading account nasu zuwa premium, ta yadda in mutum yana so a yi masu upgrading account ɗinsu zuwa premium version wanda zai samu ultimate features, shine zai upgrading account na premium, zai rika biyan kuɗi duk wata ko kuma duk shekara. Wanda wannan shine tsarin da Twitter yake so ya kawo, cewa idan kana da verification blue tick, to dole sai kana biyan wasu kuɗaɗe duk wata. Ko kuma tsarin da Gmail yake baka 15 gig free space, wanda zaka ɗauki duk kayayyakinka a Google Drive, amma da zaran ka cinye 15 gig din, in za ka yi upgrading dole sai ka biya kuɗaɗe. To waɗannan hanyoyin da ake samun kuɗi shine na kawo subscription ko kuma advertisement, su ne manya-manyan hanyoyin da ake samun kuɗaɗe a yanar gizo, shafukan yanar gizo ko kuma shafukan sada zumunta. Idan ba waɗannan ba, sai dai mu mibin cewa za a iya samun kuɗaɗe da hanyoyinsu ta hanyar sai da tallace-tallacen kayayyaki. Misali, idan ka matsa zuwa Amazon ko kuma Jumia ko kuma Konga, waɗannan wanda suka kasance e-commerce, suna samun kuɗaɗensu ne ta hanyar sayar da kayayyaki da suke, wato su marketplace ne.
za ka zo in kana da business za ka zo ka yi rajista ka tallata kayayyakinka, idan mutum ya zo shi ya siya kayayyakinka su kuma za su samu wani commission, wato on each transaction za su samu wani commission, za su samu wani revenue nasu. Wani hanyar da suke samun kuɗi da ita shine sayar da abubuwa da suke yi, kaga wani e-commerce kenan. Sannan idan ka matsa ɗan ɓangaren kuma za ka ga cewa su ma suna samun kuɗaɗen su ne ta hanyar advertisement ko kuma subscription ko kuma a sayar da wani product da bi makamantan hanyoyin da suka kirkira suna samun kuɗi. Yanzu mu iya gane cewa waɗannan hanyoyin da ake samun kuɗaɗe da su shafukan wato kamfanin team din su za su gina yadda suke so samu kuɗaɗe da su. Kenan yanzu mun gane cewa duk sauran shafukan sada zumunta babu wanda yake amfani da data ɗin da muke amfani da ita saboda ba za ta amfanu ba, kamar iska take tafiya. Suna samun kuɗaɗen su ne ta hanyar tallace-tallace ko kuma subscription, amma yawancin su tallace-tallace ne, subscription ɗin ba shi da yawa. Wanda ake subscription ɗin ma bai wuce WhatsApp bane, kamar wancan API inda muka kawo magana a kai, sai kuma Telegram wajen upgrading, sai kuma LinkedIn shi ma wajen upgrading. Sauran duk suna amfani da tallace-tallace ne wajen samun kuɗaɗen su. Wannan shine babbar hanyar da waɗannan shafukan sada zumunta suke samun kuɗaɗen su. Da fatan za mu amfana. Fatan alheri.